آبائنا ومن Daga gari gari ake son ganin ka. Daukaka, daukakata, daukaka, daukakata. Ki sai yanzu kike zuwa ofis. Karfe nawa? Karfe nawa sai yanzu kike zuwa ofis? Wallahi yana mai na ɗan tashi da wani izini ne kuma sai da na faɗa shi sannan. A yana mai ina so za mu magana da aka makana sa an ba ni lokaci ba. Ina jinki. Na magana ce akan matar ka. Yalla bai na ga kai a burin ka ka kyautata mata ka faranta mata. Ita kuma a kullum farin cikinta ta ga shi ne ka musu. Ina jinki. Ko kin gama? Shi ne na ce yalla bai me zai hana ku da za ka ƙara mata kishi. Ka san mu mata wani lokacin sai an biyo mana ta bayan gida muke gane Abin da ba ku fuskance ki ni ya haɗa ki da harkar gida the first place. Ina ruwanki da harkar da ta shafi gida. Ni sa'anki ne da zaki zo ki neman zancen abin da ya shafi gida. Ina ruwanki. Na ce ina ruwanki. Me ya haɗa ki da iyali na da zaki zo ki tare na hanya kina bani shawara? Daga yau sai yau bari ki jin gaya miki kada ki ƙara shiga abin da ya shafi gidana. In dai kina so mu zauna lafiya da ke na dai gaya miki babu ruwanki. Duk abin da ya shafe ni na gida bai shafe ki ba babu ruwanki. Shige ki aikin banza aikin mutu. Kuma daga yau bari ki jin gaya miki. Na rantse da Allah. Kar ki kare min irin wannan na rantse da Allah. Wallahi zaki ga baki kaina. Mutuniyar banza mutuniyar wofi sha kawai. Ina ruwanki da abin da ya shafi gidana. Ina ruwanki da abin da ya shafi gidana. Ranar da na ƙara abin kika shiga harkata, wallahi da azimu sai na ɓata miki. Aiki. To ya gani ne? Wani Yusuf mun. Yusuf ani ban gane ka ba. Subhanallah. Haka ne ka canza? Na canza ko ka canza? Ai wanda ana. Sauka yau. Wallahi sauka yanzu na sauka ta kira wallahi. An zo lafiya. Yusuf da wani daga wallahi ban gane. Haka da kai ke ba ka canza kai fresh. Kai ma ka canja wallahi duba ni ma ai kanin ka ne. Daukaka ba wasa bace. Wallahi daukaka ba wasa bace. Zan yi harbi kai sai ina to yare. Wallahi ya sinarai wallahi ba su tumbe da Allah ba ka wannan jaka ai ni zai yi. Allah ko kudi a cikin gasar. Da musu ka ce ba. Halin ka ba zai canza ba wallahi. Na ci nauyi mutum da. Kudi ne a ciki. Wallahi kaloli da banda. Daga gari gari ake son ganin ka.
zaki dawo? Sai ka ji ni ko yaushe ma kace ai ni ka san ba ni da matsala tun da lokaci na ai na kai. San dai ba weekend ba. Ko da yaushe ina office. Aiki to Allah ne ya taimaka. Allah wannan weekend din ma ya kamata a ce mun fita. Allah ko? Wait. Za ka kai min baby na hotoro. Baby ki shiga. Shikenan. Baby. Bye. Zan yi misin ɗinki ba. Ni ma haka. To sauka lafiya. Bye. Thank you. Wa alaikum salam. Ranki ya daɗe, barkanki da huta. Barkanku. Ranki ya daɗe, mun zo gurin manaja ne. Daga ina? Dama mutu tana da shi a baya. Shi yanzu muka siyo musu. To shikenan, bari muku magana da shi. Gashi nan ma. Dama ba duk suna neman ka. Sannu ku da zuwa. Ga guri ba da zauna. Zauna kai ma. Bismillah. Ya gida ya hanya. Lafiya kalau su. To masha Allah. A ranka da kamar yadda muka yi magana da kai. Mun je mun samu iyayen namu gaba ɗaya sun amince. To masha Allah. To tare ku zo ne da su ne? A'a ba tare muke ba amma gabaki ɗaya sun ba mu ilimin cewa za mu iya haɗa ku da su ta ku bi ta bakin su. Ai wannan a ce za a haɗa mutum da waya a ce kana son za ku yi magana wani abu ne din da aka yi shi da ya wuce ko kamar in ka kalli yara na da a makaranta idan suka yi laifi aka ce su zo da iyayensu za su iya zuwa su nemi mutum a titi da titi su ce da Allah na yi laifi a makaranta an ce sai na zo da babana da Allah mu je su je su samu ya zama haka to gaskiya harka fim yanzu ba haka take ba sai ka zo da iyayenka ko wani shaƙiƙinka wanda za a tabbatar da cewa lallai ɗan uwanka ne na jini shine za a yarda da shi amma gaskiya hakan ba zai yiwu ba. To ranka ya daɗe iyayen namu dole sai sun zo duk da suna nesa? Gaskiya ne sai sun zo da kansu in dai har ana so a cimma abin da ake da bukata shine dalili ko kuma wakili haka ma'ana shaƙiƙi ɗan uwa na jini wanda za a tabbatar da cewa su ne amma in dai ba hakan ba to magana ta gaskiya dokokinmu sun saba lamba da wannan abubuwan da ake yi a da. To shikenan ba matsala insha Allah za mu gaya musu. To shikenan masha Allah yanzu zan yi wa sakatariya magana ta ba ku lambar ta in za ku zo sai ku sanar mata ni kuma sai ta sanar mun da yadda ake ciki sai abin nan. Mun gode insha Allah. Ba komai. Ba komai sosai. To Hajiya, kisan dalilin wannan tafiyar dai ni ne a haƙu da je nabo Zainab Kano in nemo ta in dawo da ita gida. Don haka yanzu ki abin da ke so da ke sai ki je asibiti a ga yanayin jikin Hajiya. To shi kenan mai gida, Ubangiji Allah ya da kai lafiya. Amin. Allah ya tsare. Amin Allah. Allah ya da kai lafiya. Amin Allah. Shi kuma Alhaji insha Allah zan gaya masa cewa ka tafi. Na gode. Sai na dawo. Yawwa to a da lafiya. Wani da Allah ya yi miki da muka kwana biyun nan ne. Wallahi kanwata abin da ya samu Zainab ne yake damuna. Shi yasa na shiga damuwa. Shi ne ka shiga damuwa haka sosai. Kwarai kuwa.
To dan Allah ya dan annabi kai kokari ka rage wannan damuwa kada wani abu ya je ya same ka. Shi damuwa ai takaita shi ake yi. Duk da zaka shiga wani hali amma dan Allah dan annabi. Kin san ita damuwa an ta shiga jikin mutum cire ta sai a hankali. Amma insha Allah komai zai daidai. To Ubangiji Allah ya bayyana ta. Amin amin. Wannan abin ni na dauke shi a matsayin kaddara ta ne. To yanzu kanwata me yake so a rayuwar ki ya miki wanda zan faranta miki rai? Akwai. To menene ki faɗi shi? Ai ko akwai. Faɗi shi. Akwai wata ƙawata dama da za ta yi aure. Ta so gidan nan ba za ka gane ta ba. To an kwanna ta ne dai ban yi ba. To nawa ne kuɗin ankon? 15,000 ne. To amma jiya mummy ta bani 10,000. Cikon ne da. To shikenan baki da matsala ga 20,000 sai ki ƙara. 20,000? Warai ko kanwata. Kai amma yayi na ji daɗi wallahi. Allah ubangiji saka da alkhairi ya ƙara buɗe. Ai ban ga ta zama ba ina zuwa. Ba in je ai budget. To mata da kuɗi. Ai Allah ya sa albarka. Allah ya nuna mana bikin ki kanwata. Masha Allah. Alhaji. Nas? Ina kwana? Lafiya da. Ya mai jiki? Alhamdulillah. To masha Allah. Da na kokari ne na je na duba ta, na bata magunguna da kuma duba cikin nata. Alhamdulillah ta sha magani. Okay to masha Allah. Dokta na ciki ko? A'a ta fita. Okay. To shikenan. Zan dawo anjima. To sai dan anjima idan ta dawo zan mu sanar da kai. To nagode. Yawa. Kin gane? Ni kuma wallahi hadda bata bani wahala ba. A'a. Hajiya mun fito za mu tafi. To masha Allah. To dan Allah na san kuna da kokari a mai da hankali a karatun nan. A dada mai da hankali a ƙara kokari. Insha Allah. Kuma sannan ana tashi dan Allah irin bin kawayen nan da kuke yi ba za a dawo gida ba sai yamma ta yi ba na so. Insha Allah. Yawwa ana tashi dama ku nufo gida. To Allah ya bada sa'a. Aisha. Na'am. Ke daman na san ana tashi gida zaki ko? To dan Allah in kin je ki gaida min da mamanki. To za ka je insha Allah. To shikenan. A da lafiya Allah bada sa'a. Yawwa. To Allah ya bada sa'a. Sai na dawo umma. Yawwa. A da lafiya. Ni kam dan tsaya mana. Ina son me wata magana. Magana? Ina jin ki akan menene? Dama wani abu ne ya dade yana taba min zuciya. Ke ko menene wannan da har muna tare da ke zai dame ki amma ba ki taba gaya min shi ba? Ba komai bane ba akan yaye ne. Yaya na? Tabbas. To menene wannan? Ina jin ki me faru? Na daɗe cikin zuciyata ina son sa. Na kasa ya zan furta miki. Cap. Dan ƙari. Dan ƙari kuma? Ba zan koyi miki ba kawata. Akwai matsala. Matsala? Wace irin matsala kuma? Yana da kike gani soyayya ta yi mai wani irin illa da ba kya tunani. To shi yasa nake tunanin da kika zo da wannan maganar kamar ni dai ba na da hanyar da zan iya taimaka miki gaskiya. Dan Allah ƙawata ki san mun mafita. Wallahi ina son sa. Ban san ya sun yi. Kwantar da hankalinki kin gane? Yanzu mu je makaranta mu dawo sai mu magana nan a nutse kin ji? Mu je mu dawo sai mu magana a nutse kwantar da hankali. bana mai maka ban zara habibu ka rabu kai mini ɗaukaka. Yau haka abin da nake so in nuna maka. To a kai wannan kes ɗin matan nan ne. Sabida haka za ta yau ne ma ranar da za ta dawo. Sabida haka ajiye takardar ko na tashi aiki kai handu over ta.
Okay sir. Ka gane? Saboda haka yau za a tsora kes din su. Okay. Isa? Na kwanan ku. Ranke dade. Sannan ku. Oga fa? Oga yanzu ya fita. Dama ya san zai fita yasa na shawala na printin masa wannan papers din? Amma dai na san ba zai jima ba zai dawo. To shikenan idan ya dawo dan Allah ka sanar da ni. Ba matsala. Sajan Khadija. Wannan Allah ya sa aka ta samu matsayi. Za mu ji daɗi a division din. Tana nuna mana halacci, tana kauda kanta akan abubuwa. Gaskiya ne wannan. Ma shi wannan ranka dan mammatsin ana abin ranki da yayi tana iya bakin kokari akan ma ai domin ta ga ta kyautata mana. Tana yi. Assalamu alaikum. Barka dai mai gida jarumi. Ya gida? Alhamdulillah wani lafiya. Lafiya. Wallahi ni fans ɗinka ne sosai ina son ka kuma ni ina ƙaunar ka ugana. Kai masha Allah. Ya aiki. Wallahi alhamdulillah ya. Dama kuma manya kuna zuwa nan? Me zai hana? Amma dai da yake gaskiya nan ba wurin zuwa na bane ba akwai wanda nake jira. So ya mun kwatance da nan na zo dan jira shi saboda shi ma abocin zuwa ne. To kuma bai zo ba nake dan jiran shi zuwa dan wani lokaci. Ya shiga kuma suna nishaɗantarwa suna ƙayatarwa. Masha Allah, na gode sosai. Ma me sunanka? Sunana Mubarak. Masha Allah. Kuma a nan garin kake? Ni dan nan garin ne. Masha Allah, ina godiya sosai. Na gode sosai. Yawa, na gode ƙwarai. Thank you. Na da Allah sarkin kowa mahalicin bauna da barewa Rabbu kai mini ɗaukaka don sawan da ka faduka shugabana mai maka abin zara habibu ka Rabbu kai mini ɗaukaka. Amma fa gaskiya Khadija daban da mai kes mai sarƙaƙi wannan mun jima. Amma fa ki duba a baya duk kes ɗin da ya zo nan wajen sunan shugabanni. Amma batan yarinyar nan ya hana kowa sukuni babu nutsuwa. Wannan gaskiya ne. Komai ya tsaya. Ga DPO ita kuma ta bi ta takura mana. Gashi ta takura mana a binciken nan amma har yanzu komai shiru. Amma fa gaskiya ina jinjinawa madam saboda duk kes ɗin da ya shafi mata tana da juriya da jajircewa akan shi. Gaskiya tana kokari sosai don ba ta bari ta ga abin da ya shafi mace ta ga ya salwanta sai an nema mata hakinta. Wannan shine alhakin jami'in tsaro domin nema wa al'umma haƙƙinsu da kuma ba su kariya. Wannan abun idan muka yi sai dai kawai Allah ya biya. Musamman we are putting our life into danger domin kawai mu ga mun cuto rayuwar wasu. Wallahi kuwa kuma babban mana cikin musabin CB din nan namu yayi hani da cin hanci da rashawa. Dan duk dan sandan da ke fadin jihar Kano ya dau sai aiki kowa aiki yake tsakanin shi da Allah. Hakan shine daidai kowa ya ci haƙƙin shi. Ba abin da za mu ce. The only thing that we're going to say is that sai dai mu ce may God bless our commissioner of police CP. Amin summa amin. Don mutumin kirki ne domin Kano ta dau sai yanzu. Ta'addanci ya ragu kashi 90 cikin 100. Yanzu ya maganin kes ɗin mun nan. Allah ya ba mu sa'a. Yawwa OPP. Ka je ka ci gaba da samun ido akan mutum biyun nan. Ka je za mu yi magana da ita zan neme ka. Okay. Monsa. Khadija. Mamsa. Ranka ya daɗe, na duba office ɗinka I was thinking you're around sai na duba na gaba kanin na zata ko ka tashi. A'a ban tashi ba Khadija. Na yi bako ne kuma sai na je na raka shi. Amma dai da fatan lafiya ko? Bayani ne akan wannan file din nan da last time ka ce na kama ka shi na zo na baka. Okay Khadija, da fatan kin hada komai dan bana so sai na zo na tafi daga baya in na tambaye ki ce kin manta wani abu. Insha Allah wani hada komai. Yanzu ya kuka yi magana masu kamfanin layukan nan? Duk abin da ya gifta su sanar da mu. Kuma mu ma za mu ci gaba da bin location ɗinsu duk abin da ya gifta in ta kunna wayanta mu ma za mu samu wani information akan haka. Shikenan Khadija
Bari na koma office sai kin fito. Na gode sa. Okay. Huta lafiya. Ina ne nan? A asibiti ne na ki haƙuri. A asibiti? Ina mijina yake? Mijinki yana nan yanzu zai shigo amma ki haƙuri ki kwanta. Yanzu me yake damun ki? Ina jin ciwon kai zuciyata. اللهم إنك عفو تحب العفو آبائنا ومن أوصانا K2K Special Popcorn. Gugurin K2K? Makwaran daɗi. Allahu Akbar. Kar ku bari a baku labari. Rigijib-jib. K2K. Yana da daɗi sosai. Yana da ɗanɗano. Makurar daɗi ne. Abin da yake faranta min rai a koda yaushe. K2K Special Popcorn. Car yana da ɗanɗano da gardi ba sai an faɗa ba. Abin da yake faranta min rai saboda koda yaushe saurayina idan raina ya ɓace yana kamun gurgurun K2K. Kada ku sake a baku labari, za ku ji nishaɗi sosai, kuma ku kai wa 'yan matanku. K2K Special Popcorn. In kana neman adireshin mu, ka gaza ya ka same mu a kasuwar Farm Center layin 'yan gyaran waya. Bayan kasuwan ɗan Suleka, sai kun zo. Gugurin K2K yana da daɗi sosai. Kar ku bari a baku labari, kuma ku zo ku ɗanɗana. K2K Special Popcorn. Lallai na yadda. Gugurin K2K makurar daɗi ne. Masu buƙatarsa ku nemi mu a lambar waya kamar haka. K2K Special Popcorn.